bari kai wa ƴaƴanka kaza kai wai me ka tsina nawa kanka saka ga mutun ya kare rayuwar shi yana gina gidaje yana tara manyan motoci yana tasiyan filaye abin da yake ta kokari wai kada ya mutu ƴaƴan su sha wahala Allahu akbar amma idan ya mutu su ƴaƴan ba sa tunanin yanzu yana cikin wahala